Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da wannan lokaci. Kamar yadda kowa ya sani, shahararren coin ɗin nan wato Pi Network wato Pound Verification Number ɗinsa ya fito. Kamar yadda kowa ya sani cewar coin ne wanda aka daɗe ana mining ɗinsa, wanda a yanzu haka yana nan ana ta mining ɗin shi a gari, wanda mutane da yawa ba su iya yadda ake verifying ɗinsa ba. Shine muka shigo domin mu tallafa mu nuna yadda za ka yi verifying ɗin phone number ka don kar ka je ka yi mining ɗin da za ka zo ka yi asararsa ba tare da ka samu komai ba, saboda idan babu phone verification mining din ba zai kasance ba. Kamar yadda kuke gani yanzu, idan ka je ka danna idan ka je ka buɗe wayarka, ka je ka danna wato logo na, ko in ce ka je ka danna wallet ɗinka ta Pi Network, idan ka danna zai fara ma processing, wato zai fara tafiya kamar haka, alamun kenan zai yi me, zai buɗe maka. Wannan tafiyar da kake kallo ita ce alamun ya fara buɗewa. Daga nan kuma zai shiga mataki na gaba, shine zai fara kawo maka yadda background ɗin wato Pi Network ɗinka ya kasance. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan yana ta tafiya, wato zai buɗe min ninawa in ga yadda zai kasance. To gashi nan dai yana tafiya. Idan daga wannan stage ɗin sai ya kuma kawo ka wato ainihin pejin da za ka yi wato inda kake mining ɗin Pi Network ɗinka, wato coin ɗin da kake mining kenan. Idan ya kawo ka daga hannun hagu, daga sama akwai wasu 'yan yanka guda uku haka, su za ka je a nan gurin. Idan ka tashi nan wajen za ka danna, idan ka danna nan wajen za ka tafi ka je idan ka danna ga alamunsa na ya nuna maka, in ka danna za ka ɗan jira na 'yan sakanni sai ya kawo maka. Za ka ga abubuwa nan da yawa a jikinsa, tun daga kan home za ka gani ga sunan duk in ka taho ƙasa har sai ka gangaro can ƙasa za ka ga inda aka sa profile, sai ka danna. Idan ka danna shine na ƙarshe, in ka danna zai kawo ka wato pejin ka inda kake, sai kai ƙasa za ka duba za ka ga akwai wajen account number verification. Wannan account number verification ɗin shi za ka danna. Idan ka danna shi zai tafi da kai ya kawo ka pejin da za ka yi verifying ɗin wato phone number ka. Ka gani in ya kawo ka akwai option na ɗaya gashi nan a sama, wanda sai wanda suke US da Canada. Sannan in ka yo ƙasa akwai option na biyu, shine wanda za ka tura code. In sun baka code za ka tura shi zuwa wannan ƙasar da kake so su yi verifying ɗin wato ainihin phone number ɗinka. Shine section ɗin. Idan ka zo ƙasa, idan ka danna gasan za ka ga an sa USA. To idan ka danna wannan wajen USA ɗin za ka ga akwai ƙasashe da yawa da dama ga su nan, wanda za ka iya tura musu wato code ɗinka su yi verifying ɗin account ɗinka na Pi Network. To mu kuma muna so za mu tura namu zuwa ƙasar USA, sai mu zama mu bar USA ɗinmu, sai mu yo ƙasa za a ga nan gashi nan an ce idan ka zo turawa za a caje ka wani kuɗi daga layinka wanda za ka tura. Ƙasa ga start nan, to ƙasan start ɗin koren wannan abun ga manual na inda za ka danna. Idan ka danna shi zai kawo ka manual step inda za ka yi wato ainihin tura wato saƙonka. Ga nambobi na nan kun gan su nan 6044, su ne wanda zan je kan messages ɗina na kan waya in tura su. Ga lamba na recipient an bani wanda zan danna, wanda zan aika, gashi nan +1650, ga su nan dai lambobin 822 har zuwa 314. Wannan su ne inda zan tura wato saƙona zuwa ga SMS. Dan na koma kun ga na hau kan MSS ɗina, ga lambobin nan daga sama wato ainihin ina rubuta su, su ne lambobin da zan aika saƙona zuwa can inda za su yi verifying ɗina. Ga kuma code ɗin da suka bani a ƙasa nan wato 6044, ga su nan kuna kallo, wannan su ne. To idan na gama rubuta lamba ta recipient address wato waɗanda za su yi verifying ɗin phone number ta, in na gama tura musu saƙo gaba ɗaya gashi nan +1650 gashi nan har zuwa 314. Wannan ita ce lambar da zan tura saƙo zuwa gare ta. Da na tashi sai in danna wajen in tabbatar da cewar inda zan tura saƙon haka ne, yayi daidai da nawa. In na tabbatar yayi daidai, code ɗin shine na tabbatar shine, recipient address ɗin shine na tabbatar shine, shikenan. Daga nan sai in koma ɓangaren SMS ɗina, sai wato ainihin sai in danna
wato zan aika musu sako. Sannan idan na tashi aika sakon wato da wani layi na buɗe a can na Pi network da MTN, sai in danna MTN ɗina da shi na buɗe, saboda in ba da layin da ka buɗe ba zai yi ba. Kaga SMS ina ya tafi, wato alamun message ya tafi, gashi ne ya gaya min cewar message have been sent. To tunda har ya tafi, sai in yi ƙasa in yi minimizing, sai in koma kan Pi network ɗina, akwai inda aka sa I have sent the code, sai in danna. Idan na danna zai processing, gashi ne ya nuna min my phone number has already been verified. To ina danna wannan close din, zai dada ni kan profile ɗina shi da cewar my phone number an yi verifying din ta gaba ɗaya. Gashi nan kamar yadda kowa ke gani, kun ga su nuna min cewar an yi verifying din phone number ɗita. Wannan ita ce hanya mafi sauki wacce zaka bi wajen yin verifying din phone number ɗinka, domin kar a je a yi mining ɗin da ba shi kenan ba, a zo a rasa abin da aka yi. Wanda Pi network ɗin nan ana sa ran in ya tashi fitowa zai fito mana a wato ainihin kuɗi mai ɗan yawa mai gwaɓi. Wannan shine yadda zaka yi verifying ɗin Pi network ɗinka, wato ba tare da kayi asararsa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mun ji daga gare ku.